Yawa Hajji Naziru, kamar mecece matsayarka ne kan batun sarautar sarkin waƙan nan da ake ta dambarwa kanta? Wallahi Hajji Zardin na ga abin da yake yawo, ba kuma yadda mutane suke tunani ba ne, ba wai abu ne da na faɗa ba. Shi ban dai ne yin magana kwata-kwata akan abu na to, amma wani abu in ya fito kai clearing doubt ga mutane zai fi. Kamar da abokina ne ya kira ni ya tambaya, inda ya saki hirar duka bi mutane za su fi gane menene. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma da ka tambayi matsayata akan wannan sarauta, na ce ma Alhaji abu ne mai kyau. Ka sai ta sarauta mai ita shi yake sa ta girma ko ta daraja. Yawwa ya danganta da bakinka da shigarka da nutsuwarka da iliminka, to su za ka auna sai ka girmama sarautarka. Amma wannan abu na tabbatar ni dai har zuciyata baya abin da nake ji illa in taya shi murna, kamar yadda da aka yi mun sun taya ni murna ya zo, to ni me yasa? Wallahi ina tabbatar maka ba abin da muke ji in ba mu ƙara masa fatar alheri ba. Kuma sarautu ne akwai su kala-kala irin wannan, akwai sarkin waƙar Dutse, akwai sarkin waƙar ni kenan na Kano, akwai duk da dai sarkin waƙar sunana ne, ba mutane ba su gane ba ne, sunana ne sarkin waƙar, ka gane. To amma wallahi abu ne mai kyau ya yi amfani da ilimi. Shawarar da za mu ba shi kenan, amfani da ilimi zai taimaki tafiyarsa. Da a haka muke tafiyar da namu, ba wani abu bane. Amma ba wai abin da duk mutane suke nufi a'a an baka sarkin waka sai ka mulki kowa. Na sha baɗa tun baya da aka ban shi sarkin waka ba fa sarkin mawaka bane. Sarkin waka kamar wata karramawa ce, girmamawa ce da masarauta take maka. Shine na ce maka wani abu ne ake baka shi don a nuna kai masoyi ne, ko kuma wani dalili ya sa a yi ma, ba wai abin nan bane ba. Muna masa fatan alheri kuma Allah ya taya riko duk wani alherin da yake cikinta, mu dukan Allah ya jawo mu ciki. Yawwa abin da yake ciki na sharri kuma Allah ya kawo mana da shi. DCL Hausa.